yanzu su ɗahir bauchi da su sharu sale har ofishi suke da shi a can abuja na addu'a. Wallahi da ɗahir bauchi da sharu sale suna da ofishi na addu'a, suna da yara da suka aji. Sai ka je wurin shehi, layi ta layi, kujera ta ce an ce tana rawa, to shi kenan shine shehi, na zo ina so a yi min istihara, wallahi al'amarin yana neman ya rikice, sai a ce to shi kenan, to ba dai dan wani abu ne, a je a siyo raguna kamar guda 50 da Allah, kuma akwai yaran nan ko dai ya bada account din shi, kaji shi shehi bai da account, kaji dan iska madam, yaran nan ko ya bada account din shi, ko kuma abin nan in aka a dan samu a basu sadaka ko da miliyan 10 ne ba komai, a fara ko da miliyan 10 ne sai a fara da ita ba komai. Ai fara za ko da miliyan 10 kuma ba wai da yawa ba, ko da yara ne a basu ma a sa account din su, wani a je a fara mishi addu'a, mu ma kuma nan za mu fara aiki insha Allah. Amma dai to kai an ce ka ba yara ko da miliyan 10 ne, shi kuma shehi fa, to ka san me aka yi indirectly, an sa ka je ka yi sata. Ina za ka je ka samu miliyan 10? So abubuwa suna faruwa da yawa ga sunan jama'a. Barna duk wannan ya faru ne saboda me? Saboda jagoranci na 'yan bid'a da malamansu da kafiransu. To ku kuma ahli sunna kwakwalanku sun mutu, madadin ku tunanin ya za mu rike al'umma